Nigga kan WhatsApp so akanda haritaja ngara matkancin borgite din vocal samnise vocal agite minti iddu ma yamte minti hinzanda chamagamara ma hangan wal vocal kan gite minti fo ma hangan sogondi gu ma hangan dai ma hangan duwasi kufur moralada kama cin ku kan dai im jawan sa matkan gite da matkan cin wogdi ya cin vocal na ya cin kai tan sama na ya cin Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wata wata mata ga hama grupo assalamu alaikum mata ran go mata ga hama. Na tabe kira mata salamu da mata dina. Kai gon tar kusini ga kisu sabu kono gori sabu. Ai ko dina bobo. Kari ga sai mata mai. Ko ga maki ko tabo. Mo di maskelo kida dinu ga. Eti wanzo ko saputa. Eti wanzo ko saputa. Wanzo ko saputa. wogdi ya cin din karne ya cin sannan go Saputa ma. Anzo da hasayo ko saputa. hinka niga di akwai duwashin a gan duble tsoro hinka insha Allah guna yi ta bara wabarakatuh alsalam jama'a kullu mata rangon matuga hamen a insha Allah hun kuna ibi da yigante na whatsapp ban da miga bai kan whatsapp kan da har ta jangara kaman ci bai kunno gan bai whatsapp a kan da har ta kan vocal din sambini se minti fo wal minti hinka maye hangan do wasi minti fo de chamagara mo kal kan ite minti hinka ngin kan hangan minti fo de chamagara whatsapp har ta ka kan daga ba amma insha Allah wani rai jamni sai matano vocal kan ite minti hinka ma hangan minti fo de chamagara kamar cin ku kan da amma whatsapp ne inganda whatsapp business whatsapp do whatsapp kan yigbe da ayino ngando ne WhatsApp fu yi zuwa na isina sai ka da beta WhatsApp beta nganda dingonda business account o zan so kan samba man to ba ma fer zan to kana download aga gorara hinna ga sintin go insha Allah wal bindu WhatsApp fano gon sai kan manci business ona insha Allah agwara so im furgita ban sai matkanci ne igte kudu WhatsApp fu yi zo alwendin gongo bi da guna muguna description igi jabaran sen description inshallah iga application or link o gis nodin kan zan furnodin nugdo application kaman cin ko kan so yatina nam kane google play store a cinin gine ne wani gidan sai lera ya cinin mana ne ya cinin dinna ne ya cinin a ga bin sannan go ya cinin nigdi a ga bin sannan go ya cinin ne research ne yo yawa nigda yadin inda yadin hinne mahantunatina marisha shodin mahantunodin nagdi mahantun whatsapp nagda matkai wagtiya dia hantun whatsapp beta gine ya muna research okay in hanga alam kanda Rezanos Gabu Andiola
ayo acabine o kan acabine o kayo no gorendi ne gidi angdi ala dodi acabe whatsapp fuizo nganda whatsapp business ikula fallan manci ala danga ala whatsapp fuizo ngai wondayno whatsapp beta amana kaci hartaji kulkai kan ngai wana whatsapp fuizo ra en même temps igan cabini se igan talla dangi kan hartaji kulkai kan da amanto bano mdi amor foda en même temps nigdi no whatsapp fuizo ag kanda aga cabini se inshallah wodi se no so agi cabaran se hartaji no kan whatsapp kande den ga bam goyde fuizo de inshallah mat kan nigte ko do zan din kanda hinne agin caba nigan nanun din karya cine amanto ba ma hawo zan kanda hadde fuizo kan wona zan kar hinne daga caba aga fudu hinne wal binde dinna description kai gi cingine ne o din go video guna nigdi neo nkam ngora hare nigdi tombiz fogono flashes al halfo kango guna gande ne bene nigdi na kai go ine video mayo din dan ine video mayo dan makarya din kar ko nigdi hantuman ka mugun hantumai dira inshallah iga kamba de sanda an se kango ga chabe kango goranga application link ko ga amma na dan nanu aga sambu konda nanka angudu whatsapp fuizo inshallah kama cin ku kan da imana se assalamu alaikum alba igo bira igo waranga mo amma na ni se subscribe neo dingo video gune acine nigdi neo no kam ngoro hara kan sa hantum cire fo neo yacine neo hantumodo akanda ni se cire nanu akandin se opalaise hinka monani se beno wana wadin nogi mono wadin nogi cabe kam video kai go samba akana rense den video gun ko banmo den da kan se ne kam nya al halo ne wono manani se inshallah assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh